وصل الوصول سيدي حبيبنا المفجلي قد كان خير مرسلي قبل الوجود مولدي الحمد لله مولدي تاريخ كنت kamar in ka ce shi mauli wannan shine mun kama shi a cikin abubuwan da muke na addini muhimmin shine shugaban mun da muka kama babba dan menene ha duk abin da ya ka hada da manzo an kai musulmi ka kama shi a shekara bukara bota maulidi ya fi kalmi ma ce yana da amfani mai ya fi kalmi haka abin da ake so dai kai musulmi hankalinka kowane lokaci za a ka iya zama ya kacinta kan addini kuma a cikin addini ma ya kasance kan manzo sallallahu alaihi wasallam eh maulidi shine komai maulidi shine komai eh in mutum ya kai in dai ka kama maulidi da karfi shi manzo Allah ya bashi komai da komai maulidi abin in ba dan wannan zamanin namu inda ba dan maulidi ba ai da yaran mu sun bata da al'ada mu in mun karanta qur'ani kowa ya karanta lahallari a shimawi littafi kan kadan kadan wannan muna yi mu mutanen Borno irin wazi wazi mun ba halimu bane muna ce shifa in azumi ya zo malamai suna karanta qur'ani suna fassartawa kuma wannan cikin qur'ani fassartawa nan ma ba kowane mutum zai yi amfani ba yara kan kanana nan abinda su ne karatunsu luggan balbaci kwari na sakiya suke ba su nima ba to haka nan dai tukuna maulidi wannan shi ne ya yi mana kokari kai shi ne ya bude mana kai yara sun zo ana gaya musu ga manzo abu kaza kaza ga zaren manzo kaza kaza shi ne maulidi wannan shi ne komi da komi in ba da shi ba ha da irin abun nan wazi an yi zala ne tasiri ne sit ne menene wayannan shaitanin duka babu a Borno eh babu a nan kuma qur'ani yana da karama qur'ani in mutum ya kama shi to in Allah ya yi Allah ko baka yi karatun komai ba ka yi addini ka daidai eh qur'ani in mutum ya same shi abunan ne walitaka ne a ɓoye in ka karanta ma alhamdulillah nuna ala nuri wajibi ne mai karanta ilimi ko ba karanta ilimi ba in ka karanta qur'ani ka kama shi dudan wani abubuwan wanda yake wajibi wanda yake zahiri sallah ne menene wannan sai ka yi shi eh idan kake gani malamanka suna yi da menene sai ka samu fahimi ka yi addininka daidai to yanzu maulidi wannan shine ya zama ya bude mana siri in ka ji anan eh wazi in mutanen gashi nan duk in mai wannan sun zo eh wani yace maka Allah yana sama wani kaza kaza Allah yana kudu yana arewa kaza kaza wannan eh to duk wannan malamai maulidi shine Allah ya sa suka fita suka wayar da kan yara yara suka san menene fari menene baki eh maulidi wannan eh shi ai maulidi ya fi karfin ka ce maulidi yana da kyau ya fi karfin ka ce a ce masa yana da kyau ga malami ai wajibi ne ya je maulidi in yana da halin bayani ya yi bayani akan maulidi a koma ba haka ba in kana da yara ko almajiri ko kankana yaran kankana ka yi musu wa'azi su je su harci maulidi daga zuwa kana zuwa ma za ka samu haske manzo Allah ya bashi komai da komai maulidi man ce maulidi haifuwa manzo sallallahu alaihi wasallam a gurin ma abinda zaka samu na batini sai Allah ne ya sani maulidi Allah ya sa Allah ya kuma Allah ya sa mu samu albarkan manzo sallallahu alaihi wasallam maulidi wannan mun ji dadin sa ya mana albarka gaire haka ne da nan Allah sai ya sani haje أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي ألم بشار المولدي ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي
قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأولي.